يا زما dole أيوة حبيبي يا إيروانا دينكين Amman telan ex dinkine Da farko na dauka igiya ce a wajen kanta. Shin jama'a miye akan matar nan ban gane ba. Yanzu kai magana a ce hasada ko kauyanci, amma sam lamarin nan babu technology. An gaida ke sarauniyar mayu, wallahi ta yi kama da zakara. Wai in kana rayayye ka ga rawa kuya. Wannan dinki ya goge min hada wallahi, ita kuma wannan har da kaho. Waya ga mai fanka sai da ke. Mene akan ki kamar wadda za ta tashi, sai da ke barewa. An dade ba a goget min hadda ba sayau. Wannan kuma wata kabila ce, sunan wani mai wushirya. Ita kuma wannan mai baki, dan Allah ai mun bayanin abin da yake kanta. Amma tashi sama za ta yi ko toshi wannan biya shi kai jama'a. Amarya mai kaho wani sabon bala'in ne, haka yanzu kuma sai da ke yaro ubar asiya. Shigo comment section an gaida belbela, yanzu fi sabilillahi miye haka aina dauka mauli da ke ashe waine. Comment section yana da ciwon damuwa, taunan wajen an ciwar kowa. Kamar masquerade wallahi, star girl da dan kugun waya ga shafa. Jama'a ko dai bikin wani al'adar ne, na gaji da yin comment wallahi wannan kuma wani irin iskanci ne kuma. Ji wata sabon masifa kuma, ikon Allah baya karewa ke kuma na kenan aiko. DJ ya ce ta dan dinga mutawa, ke kuma fifiken na ki ake yazo kenan. An yi asarar tanfa wallahi da farko.